Ofisa. Barka ne. San da zuwa daga ina haka? Kasuwa na je. Kasan da yake yau Laraba. Shi ne na je ta kasuwa kuma zan tafi gida. To kuma nan kana tura mashin. Wallahi da an karba shi mun ya kai. So nake in tafi can akwai masu dan dura haka yin ko lita ɗaya in wuce. Ne a cikin buhun? Kayan kola ne ofisa. Kamfani ne da masoro haka da citta. Ofisa kyale shi ya wuce. Na gode. Daga ina kake? Daga nan kasuwar ƙauye na kira kai. Amma me yasa kake tura mashin din naka? Wallahi mai ne ya ƙare. To da yake a nan din akwai wani mai dan ɗure haka. To ina sa in na sa galan ɗaya insha Allah zai kai ni can hayin ciro ma nake. Amma ina kullum mashin din? Ran kai dai kuma tsohon mashin. Ai ina zuwa nan jikin ɗorawa na faka shi na kwance dan buhu na haidai in je can inda nake kasuwanci. Kana dan kasuwa amma za ka mashin ka ajiye mashin ka je ka ci kasuwa haka dawo kana hankalin ka ce wannan tsohon mashin wa zai dauke shi me a cikin bunkace ba ka rigitai ne fa kawai ba wani abun nan bane fa a cikin ranka Allah dan ka rikitar da kaji ni mun bai da ko nauyi ran Allah ce rake ka kai zage mun abin da kike inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai kidnapper kai dai wallahi tallahi ba kinafa bane kai ni fa bari in faɗa ma gaskiya ni barawo ne kawai masu garkuwa da mutane wallahi na ara kai ni barawo ne zuriya barawo ne ba wani mis kai to idan kai barawo ne to dan fashi da makami ne tsakanina da Allah ni zuriyan barawo ne ba wani mis dan rafta ne barawon kaji ne haka da takalma a bakin masallaci ya kai ni wannan ita ce sata da na fara yi mai tsokara kai wallahi tallahi ba kayana bane ya akai aka samu makamai a cikin kayanka wallahi ranka ride ba kayana bane ka rufa mun asiri ka rufa mun asiri kai na dama irin ku muke nema yawa na oba ga mun samu irin wa'anda muke so ba ta garin waɗanda suka hana ƙasar zama lafiya ga ɗaya nan ga shugaban su nan muna tare da shi oba yanzu nan za mu zo da shi ka obza zo ku kwashe min exhibit din dan Allah dan annabi ko an kai ni a rubuta iya suna na barawo a yo to ai wannan bincike da tabbatar da girman ka da komai ya ga shi nan yanzu nan za mu saka shi a mota a hada min exhibit oba yanzu a cikin it's all right it's over madam take over madam zo ka tafi da mashin din nan shiga ta can kun hana kasan mu zama lafiya